Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana shine Abdul Saad, wato ci gaba da bayanai kan abubuwan da suka danganci wato cryptocurrency a wannan YouTube channel namu. Ga wani takaitaccen sanarwa ga bisa abin da nake so wato a yau in nuna muku wato hanyoyin da za ku rinka bi kuna samun kuɗaɗe a yayin da kuke yin trading na cryptocurrency. Hakika wannan hanya da zan nuna muku hanya ce waɗanda wani daga cikin strategy ɗina ne wanda nake amfani da shi, wanda kuma nake samun kuɗi da shi. Allah hakika ka samu wanda zai nuna ma irin wannan abin ba tare da ka biya kuɗi ba, abu ne wanda ya kamata ka gode. Duba da yanayin abubuwan da suke wakana a Najeriya, daga shi ilimi ka buɗe shi ma alkhairi ne, domin menene zai amfani wasu, domin idan ya amfani wasu kai kuma za ka samu lada. So irin waɗannan abubuwan suna da matuƙar amfani, kuma abubuwa ne ga mai tunani wanda ya ga ya mallaki hankalin kanshi ya kamata ya yi, domin mene duk wanda ya amfana da wannan abun insha Allah za ka samu lada. So alal hakika na tsaya na yi tunani sosai da sosai, kuma na kawo muku wato wannan karaɓasa ga duk waɗanda suke so. Insha Allah idan suka yi following wannan strategy za su rinka samun kuɗaɗe. Kafin nan, sanarwa na anan shine ga dukkanin waɗanda suke harkar kasuwanci. Ba mu ce harkar kasuwanci babu kuɗi ba, akwai kuɗi. Na duba recently sai nake ganin wato yanayin wayoyin hannu da muke rikewa. Na duba status ɗin wani abokina sai na ga wato ya sa irin abubuwan da wayoyi da network ɗin masu wayoyin, da abubuwan da suka kunshi wayoyin da network ɗinsu, da abubuwan da suke wato kuɗin da suke yin amfani da shi domin ƙirƙirar wayoyi su raba wa duniya gabaki ɗaya. So kamar mu ce irin volume ne namu na wato cryptocurrency, wanda za ku kamar kamfanin ADA ko Ethereum ko Shiba ko irin su Cake ko irin su Uniswap ko dai wasu coin da manya-manya, za ku kowanne yana da volume nashi, kuma sannan yana da total supply ɗin shi, sannan kuma yana da wato ainihin shi kuɗin tsuntsugurin kuɗi nawa aka zuba mai a cikin coin ɗin nan, da mutane da ake amfani da shi a harkar kasuwanci na cryptocurrency. Da na tsaya na duba waɗannan abubuwan sai na ga cewa wayoyin nan da aka rubuta ba su kai darajar ma Ethereum ba. Kawai Ethereum karan kanshi ba su kai darajar abin da Ethereum yake da shi ba, wanda Ethereum sai an ninka wayoyi ka sama da guda 4 ko 5 sannan za su iya kai darajar da 1 Ethereum wato mai kamfanin Ethereum volume nashi yake kai. Wayoyin nan na duba na ga manya-manyan wayoyi aka sassa, waɗanda ma babu irin su Tecno da Joni da sauransu a cikin irin waɗannan tsarukan. An sa manya-manyan kamfaninnika ne, Samsung, irin su Huawei, irin su wato Vivo da sauransu da haka manya-manyan kamfaninnika. Sai na ga wato waɗanda masu kaɗan taka rawar gani shi ne Samsung, sai iPhone, su ne suke da wato volume mai babba, wanda yake nuni da cewa lallai suna da kuɗi. Amma duk da haka wallahi abubuwan da suke bangaren cryptocurrency ba ƙananan abubuwa bane ba, kuma ba ƙananan kuɗaɗe bane. So masu kayan kasuwanmu ku gane cewa harka ta cryptocurrency harka ce wacce mutum zaka iya ta kana zaune akan kujerarka kana kwance, zaka samu ilimi akan abin, kuma sannan kafin ka fita da safe ka samu riba, sannan ka tafi kana harkokinka. Wani lokacin idan zan sha mai a mota na kan yi trading ne kawai, lokaci kankanin samu sama da naira 10,000 5,000, sai in je yanzu ba mota na in cika ta full tank, mata full tank ta yawo dina, AC dina a kunna, komai na lafiya lau, in ta yawo na hankali na kunci. So sannan kuma ka je kai kasuwancinka da sauransu. So irin waɗannan abubuwa ne masu matukar amfani ga waɗanda suke kokarin sai abin nan, wanda shi yanzu zan nuna muku wato wannan strategy din. Yan kasuwa kada ya zama da cewa kun yi avoiding bitcoin sai lokacin da ya zama da cewa ya zama kuɗi, lokacin mutane su rinka ce zai tsaya nan muka kannan mu suna yi, ko kuma nan muka ga wane yana yi. Yanzu gashi nan abu ya zo ya buɗe, wanda before wallahi tallahi bitcoin na yi ma wani dan uwana bayani lokacin yana 300 naira, na ce dan Allah a siya ko guda ɗaya ne a siya a sai da wani wajen a siya a ji shi
then I don't have that money da zan iya sai guda ɗaya. But na yi advising ga mai kuɗi wanda da a ce ya bi shawara ta a yanzu don girman Allah miliyan nawa ake nema, wanda dududu na san cewa duk kashe kuɗin da ya yi har zuwa yanzu bai kai kuɗin da shi bitcoin ɗin zai bada guda ɗaya ba. So irin waɗannan abubuwan suna faruwa, kaga ka ba mutane shawarwari sun ƙi bin wato wannan shawarar naka, sun tafi zuwa su suna gani kaman ko za a cuce su ko wani abin da ya daga makamancin haka, wanda kuma ba shi bane daidai. So ba tare da bata lokaci ba, abubuwan da nake so in nuna muku a halin yanzu shine duk lokacin da kuka shigo wato kamfanin cryptocurrency, kuka zo wato kan bangaren cryptocurrency, farko abin da za ku fara duba bitcoin, sai ku zo one daily candles, sai ku zo ku taba shi. Idan ya zama da cewa kuna amfani da kwamfuta ne ma, duk yanayin abubuwan kusan ɗaya ne. So now I think network ne zai dan mana tsaya, bar na dan kashe data kunna ta domin ya zama da cewa mun samu access na wato wannan abu. Wannan refresh din shi, I think idan ya bude zai mana yawwa. So now idan ka bude shi a 1 hour a 1 day, sai ka zo ka duba kasuwar gaba ɗaya ta yi off, ka duba ka tabbatar cewa kasuwar ta yi off kamar yanzu wannan abin da muke gani. Wannan yana nuni ne da cewa yana retracement wato reversal. A point din da nake tunanin zai ke son ya zo a nan wajen shine this point 52,000, wanda a lokacin sorry 53,000 I think 52,600 plus, wanda ina tuna idan ya zo wannan point din sai ya ƙara nemar sama inda zai yi sama. So a duk lokacin da ka bude kasuwa ka duba ka gani ina ne the nearest support point inda ya bari, ko kuma resistance inda yake kokarin ya tafi idan wato buy ne. Haka kuma idan sell ne, ina ne the nearest support point. A nan idan muka duba da kyau za ku ga gashi nan wajajen shine the nearest. Ka kuma ta muna yin amfani da waya ne, haka in a kwamfuta ne zai bude ma shi wato a haka, kun gani na ce zan juya waya na zai bude shi ne kamar haka. To amma da yake refreshment ne sai ka janyo shi haka, ina fata an fahimta. So in ka janyo shi za ka zo gan shi a haka, kun ga nan wajajen shine inda yake neman ya zo. Shi yasa ba wani editing nake so ba, saboda ku rinka kula da abin da nake so ya nuna muku. Kun ga wajen nan shine inda aka samu dan tangardan crypto. So idan ya zo wajen nan zai iya yayi sama ko kuma ya ci ya breaking din shi yayi kasa. So a dan wannan wajajen idan kuka duba ku ga bitcoin yana rayuwar shi, sai ku zo ku yi back ko kuma ku zo ku taba nan, sai ku yi sacin wani kwanda kuke so ku saya. Yanzu alal misali a ce kana kan zaka sayi wato SXP, bari mu gani, kuma gashi nan wannan shine XXP US dollars. So idan ya zama da cewa shi ma ya ka buɗe shi, sai ga ina direction din shi take. Mun ga cewa a wannan kasuwar gaba ɗaya direction din ta ita ce is downward movement. Me yake zai mana confirmation na cewa wannan kasuwa ta yi sama, shine zamu duba a halin yanzu. Idan farko ka buɗe kamar yadda ne muku haka, I think wannan abin na yana bani dan problem, bari na mu dawo da shi haka saboda ina amfani da wato screen recording ne. So now idan ya buɗe, kun ga anan idan sai ka dawo 4 hour, idan ka dawo 4 hour kun ga dan wannan rejection din na wannan candles din ga su nan guda ɗaya, gashi nan na taba shi, wannan ma ga wannan, ga wani nan, sannan ga wannan yana so ya forme. So now if zaka yi scalping din market inda ba za ka yi long term trading ba, za ka zo shi ma ɗan ka duba ina ne wajen point inda yake so ya zo. Kun ga nan wajen is another point, wanda idan ya zo wajen nan wannan candle din da yake da red din wanda yake towa the last candle da muke gani, gashi ne na price in yana movement da shi. So idan ya zo irin wajen nan za a yi kokowa da shi, ba zai ce zai yi ƙasa ba, zai ce zai yi sama ne, kun gane. So ku je ku kalli wannan candles din da kyau, 2.420 ko, to ku duba shi idan na release wannan bidiyon za ku gan shi yana kusan 2.5 ko 2.4 wani abu, ko sai dai ya zama da cewa 2.420 wani abun din nan. So a nan wajajen if ina so in samu kuɗi, what I will do is that tunda I can afford to buy 1,000 of it, guda 1,000, wanda zai zama total of 2,500. So idan na sa dan zuwa wajen nan da zai sai ga ya bani sama da ribar dala 100 ko dala 200. So wannan ya ishe ni idan na yi cash out in je in yi wasu harkokin nawa naira 50,000 fa kenan.
ya ishe ni na yi cash out in janye wasu harkokin na ko kuma in biya wata bukata ta da nake so in yi. So irin waɗannan abubuwan su nake following ina samun alherin kasuwa. But then wannan a waya ne, insha Allah zan nuna muku a kwamfuta ma yadda za ku rinka amfani da shi. So insha Allah anan zan dakata da wannan nake cewa sai an jima, kada ku manta ko da yaushe ku subscribe na YouTube channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda dukkan waɗansu information za ku rinka samun su da zarar mun ɗora su. Bisalam.